Tsohon dan wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Everton, James Rodriguez, ya koma Rayo Vallecano a matakin dan wasa wanda ba shi da kwantiragi. Dan ƙasar na Colombia mai shekaru 33 bai da kungiya tun bayan da yarjejeniyarsa ta ƙare a ƙarshen kakar wasa da ta wuce da Sao Paulo ta Brazil. Shine ya lashe kyautar fitaccen dan wasa a wasan Copa America a watan Yuli bayan da ya bayar da ƙwallo 6 aka zira a raga, wadda ta kai Colombia zuwa wasan ƙarshe. To sai dai Argentina ce ta yi nasarar lashe kofin Amurka kuma na biyu a jere. Rayo Vallecano tana ta 8 a teburin La Liga a bana, wadda ta fara cin wasa da canza ras ɗaya, wadda ta ƙare a kakar bara a mataki na 17. James Rodriguez ya lashe takalmin zinare a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2014. Daga nan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɗauke shi akan yarjejeniya mai tsoka. Ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa 125, daga baya ta bayar da aransa a kaka biyu ga kungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sannan Everton ta siye shi a shekarar 2020. Ya yi wa Everton wasa 26, daga nan ya bar kungiyar bayan wata 12 zuwa Al Rayyan ta ƙasar Qatar. Ya koma taka leda a Olympiacos, daga nan sai ya koma kungiyar ƙwallon ƙafa ta Sao Paulo a shekarar 2023, wanda a yanzu dan wasan ya dawo kungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano, inda ya dawo taka leda a Spaniya. To anan ma dai kungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na son mai kai hari na Ingila mai taka leda a Everton, wato Dominic Calvert-Lewin, dan shekara 27, a matsayin zaɓi mai rahusa idan aka kwatanta da dan wasan Najeriya mai taka leda a Napoli Victor Osimhen mai shekaru 25, wanda ya yi tsada. Ita ma kungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta buƙaci dan wasan Manchester United da ta biya wani kaso na kudin dan wasa Jadon Sancho domin maida dan wasan na Ingila mai shekaru 25 kungiyar. Kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na neman sayo ƙarin dan wasa mai kai hari da zarar sun kammala ɗauko dan wasan tsakiya na Spaniya Mikel Merino mai shekaru 28 daga Real Sociedad. To anan ma ne dan wasan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea mai kai hari dan wasan Belgium Lukaku mai shekaru 31 zai bar kungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin komawa Napoli kan kwantiragin shekara 3. Leicester City na tattaunawa domin ɗauko mai kai hari na tsakiya dan Morocco Bilal. To anan ma dai gola Alisson Becker mai shekaru 31 na tattaunawa da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool bayan ya yi watsi da tayin da kungiyar Saudiya ta yi masa. Sai dai kuma kungiyar ta Liverpool na hakilan golan Valencia